Wasannin dabi, El Clasico, wato dabin duk duniya. Shi dai wannan wasa an dare ana buga shi tun zamanin ƙwallon ƙafa har izuwa yanzu. Wasa ne da ake buga shi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan wasa kan samu dandazon magoya bayan ƙwallon ƙafa ta duniya. Da yawa daga cikin manya-manyan 'yan wasanni sun yi shura ne ta irin waɗannan wasanni. Hatta Messi da Ronaldo kusan za a ce nasararsu na da alaƙa da El Clasico. Manya-manyan ƙungiyoyi suna irin waɗannan dabi kamar irin su Manchester City da Manchester United da kuma AC Milan da Inter Milan, amma kusan za a ce ba su kai dabin Real Madrid da Barcelona ba. A yayin fafatawar ƙungiyoyin, Real Madrid ta yi nasara akan Barcelona har sau 103, yayin da Barcelona ta yi nasara akan Real Madrid sau 100. An samu canza ras wato kwamdiro sau 52. Shin kuna ganin